Hakika ina son ki, saboda ke kyakkyawa ce. Masu kyau su ake kira taurari, amma ke wata ce. Idan na same ki, na cimma burina. Ina neman wata kalma a gare ki wanda ta fi kowane kalma daɗi. Kyakkyawa, mai kyau da sura. Ki kwantar da hankalinki, ina nan zuwa gare ki mommy. Goodbye. Directed by professional director M. Sadiq Basaja. Abbas, lokacin makaranta yi ko ka manta kun fara exam ne? Okay, I'm sorry mommy, yanzu shirya fita. Ina kwana umma? Lafiya kalau Abbas, har ka shirya? Wallahi umma. To Abbas, a kiyaye karatu, kar a biya abokanan banza, kar a biya 'yan matan banza, abin da ka je shi za ka yi. Allah ma albarka. Amin umma, insha Allah zan kiyaye dukkan abubuwan da ba kya so. To na gode, Allah maka albarka ɗana. Na ga yarnawanka da wani gaye. What? Ai na ga gansu garkuwa. A ƙofar gidansu. Mai gida kan da kake da wanda za su kawar da shi. Kai kana baro ka san yadda nake ji da wannan yarinyar a cikin rayuwata, amma kuma me dalilin da yasa ka ce kar na damu da hakan? Ka bi karfinsa masta, saboda ka bi karfinsa ne. Kana baro ba a wasa da abokin takara ba, don sabida haka mai gida san yadda za a yi tun da wuri. Garkuwa yanzu me abin yi? Kana baro gidan lissafi, ya kake so a yi wannan al'amarin? Na yi lissafi. Inna lillahi, lafiya kuka shigo mini gida babu sallama bayan Allah? Shh, ya isa haka. Sit down. Aka ce miki zauna ba? Ke mata, ina ɗanki Abbas yake? Ɗana baya nan, ya tafi makaranta. Garkuwa, kana baro, ku shiga ko'ina da ko'ina a cikin faɗin gidan nan ku binciko min shi ku kawo shi gabana. Mun zo ne mu yi wa yaronki Abbas gargaɗi, amma kuma ba mu same sa ba, domin kuwa ya shiga gonata. Ita Aisha rayuwata ce kuma tawa ce ta ni kaɗai. Idan har yana so ya ci gaba da rayuwa to ya rabu da Aisha, domin Aisha mallaki na ne na ni kaɗai. Idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Mun barki lafiya, mu tafi kai. In Allah ya yarda ma zai ji. Oh, ni kuma wace ce Aisha? Yaron nan da kwashe-kwashe. Abbas, kana ina? Na ce kana ina? Ka zo gida yanzu nan ina son ganin ka.
Umarni nake baka yanzu nan ka dawo gida. Aisha, hakika ina son ki, a zahiri ina miki son da ban taɓa yi wa wata iya mace ba. Na gode da irin son da kake mun, amma kai haƙuri saboda ina da wanda nake so. Ina so ki sani Aisha, a duniya baki da wani masoyi sama da ni, don haka ki daina biye wa son zuciyarki domin za ki yi da na sani. Ba na tunanin zan yi da na sani akan zaɓin da na yi. Wai wane ne zaɓin naki, da me ya fi ni, kuɗi ko mulki? Babu ko ɗaya a ciki, sunansa Abbas saboda ya fi ka cancanta a cikin zuciyata. A shirye nake, zan iya sadaukar da komai a kanki, sannan zan iya aikata komai a kanki, sannan sai na ga bayan Abbas. Sani a ranki cewa ke tawa ce. Wace ce Aisha wajenka? Ya aka kike san da ita Umma? Tambayanka ne wace ce Aisha? Aisha classmate ɗina ce. Sannan akwai shakwa tsakanina da ita, amma kuma bayan wannan babu wata alaka tsakanina da ita. To daga yau sai yau, ba na son wata alaka ta kara shiga tsakaninku da ita. Umarni nake baka, ba shawara ba. Ai zafi haka mai ta miki Umma? Bayan ka fita a gida, wasu 'yan daba 3 suka shigo min gida babu sallama. To idan kana so ka ga farin ciki da walwala a fiskana, ka rabu da wannan Aishan, ba na son alakan da ke tsakaninku. Ke ce kika haife ni Umma, kika sha wahala a kaina, kika da wani ta. Me zai hana ba zan bi umarninki ba? Ki kwantar da hankalinki, insha Allah daga yau babu ni babu ita. To na gode ɗana, Allah ya yi maka albarka. Hello Aisha, ya kai ne? Ya weekend din ne? Haka kika ce? Ki tambaye zuciyarki, duk amsar da ta baki shine daidai. To shikenan sai ki saurari zuciyarki, domin na san cewa zuciyarki ba za ta yaudare ki ba. Anyway, yanzu ba wannan ba. Kina ina yanzu haka? It's okay. Ki jira ni, nan da 11:30 zan zo. Akwai wata magana mai muhimmanci da za mu tattauna. Okay, to shikenan. Thank you. Na gina maka kyakkyawar muhalli a cikin zuciyata, sannan na baka dama ka shigo ciki ka mallake ta. Ko na maka laifi ne Abbas? I'm sorry my dear, you are late. No, bai ki min laifin komai ba. Because ba na son buji da umarnin mahaifiyata ce. Menene na rasa Abbas da har mahaifiyarka za ta hana ka karɓar soyayyata? Wato Aisha, saurayinki ne. Shi da abokanansa suka je gidanmu, suka shuka rashin mutunci, daga karshe suka yi mahaifiyata wani. Ne shine dalilin. Abin da Ahmad zai min kenan? Amma ba komai, kai hakuri Abbas, na san yadda zan yi. Ba komai Aisha, ina kyautata miki kyakkyawan zato. Daga karshe ina miki fatan alkhairi. Na barki lafiya. Goodbye. Nee,